Wato Malam Izala ba ta da babban ƙalubale kamar irin malumanta da suka tuba suka gane gaskiya suka bar Izala. Yanzu ku saurara ku ji abin da wani malamin Izala yake faɗa akan Izala. Yana ba da tarihin lokacin da suna Izala, tsiyar da suka tsula. Ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. Kafin mu yi Izala, muna wani addini ne. Na'am. Shi ne addinin Musulunci. Addinin Musulunci. Haka ne? Kwarai da gaske. Da Izala ta kullo, sai muka yi tsalle sai muka fada Izala. Na'am. Amma duk wanda ya shiga izalan nan ba wanda ya shigo izalan aka ce masa to kace la ilaha illallah A ce zaka Muhammadu Rasulullah Rasulullah. alhamdulillah ya shigo izala Na'am, na'am. ba taba yi ba Ba taɓa yi ba. duk maluman izalan nan da manyan da mu kanana da muke biye da su babu wanda aka tace zaka shiga izala to kace la ilaha illallah Na'am. ko dai an yadda da musulunci da yake da Na'am. ko kuma dai abun da ba ruwa ne Na'am, na'am. domin in da kai ba musulmi ne abin da ake so da kai me za a ce da kai In ba dama ne wanda ba musulmi ne zai shiga musulunci da ce kace la ilaha illallah. to wannan ɗan izala ba gaya musu ba Na'am. masu shiga izala ba gaya musu wannan kalma ba to ba mun sani yadda abun yake Na'am. amma sun dage wanda bai cikin su kafiri ne Na'am. wannan shine abun da yake kulle kai har zuwa yanzu Na'am, na'am. to muna nan dai a takaice dai muka zo muka shiga izalan nan Na'am. da muka shiga izala ana tafiya mu a Gombe Na'am. ka san tafi ko ina zafi Na'am. saboda mu a Gombe a wancan lokacin Eh. wannan lokacin kaga ba mu cin yankan dan dariƙa Ba a aure. kai Gombe sai da aka zo reke Na'am. yana da jini ko bai da jini Bai da jini. to in dan dariƙa yanka sai mu ce ba za mu shi ba don ka san an yi da zafi a Gombe Duk mun karanta wannan tarihin da labarin duka mun ji. to shi kenan ana nan muna izalan nan Na'am. izalan nan sai ta rabe biyu duk fashewan izala Na'am. asalin rabuwanta biyu ina da maka duk Najeriya daga Gombe ne ta faru Na'am. a Gombe aka fara mu muka fara rabuwa aka yi bangaren samari aka yi bangaren dattawa tun a Gombe Na'am. sannan suka yi fada da dan gungu Na'am. to dan gungu na tare da shi a bangaren samari rigima ta yi rigima a nan Gombe aka rasa yadda za a yi da ita Na'am. sai kwale kwata gaba ɗaya ta gayyace mu ta Jos ta gayyaci dattawan ta gayyaci samarin mu Na'am. muka tafi da ni da dan gungu ina ji ko da malam Idrisu Gital ne Na'am. mu muka wakilci bangaren mu da su Kabiru Eh. su kuma can bangaren da ta akwai malam Usman Taliyawa yana nan da rai Na'am. yana a Gombe yana daga cikin manyan maluman Izala Eh. su kuma suka taho aka zo aka haɗu Na'am. aka yi sulhu a helkwata a gaban Sheikh Ismail Idrisu ran da mu da shi muka yi taro Na'am. aka yi sulhu dai abun yayi dama dama Eh. to abun dai yana nan yana tafiya dai kasan ba haɗuwan zai yiwu ba Na'am. kamar yadda izala yanzu aka hada ta take haduwa in an riga an bata nan ta sai a hankali Sai a hankali. yawa amma in duk bata wanda aka yi domin Allah ne ana haduwa Ana haduwa, wa fi illahu bainahum Allah zai daidaita tsakani to amma da aka zo aka yi murtuka ana nan sai aka yi lokacin APP ne NPP ne Na'am. an zaɓi wani gwamna nan Jan Kadiya a Jos Eh. to shi dan gungu ya zo to lokacin mutane mu na Jos waɗansu galibi manyan nan sun zaɓi Jan Kadiya Na'am. to kaga shi ba musulmi ba Gaskiya dan ne. gungu ya zai wani wa'azi a nan Bauchi Na'am. ya ce duk wanda ya zaɓi yan kariya kafiri ne wanda ya zaɓi kafiri ne to manyan kuma suna ciki to wannan abubuwan yayi zafi yayi ta yawo da dawuli yayi ta yawo Eh. har dai aka kai ga aka ce an dakatar da dan gungu daga wa'azi Na'am. kasar na biyu shine na Zaria Na'am. inda zai Zaria ya ce malamin Zaria jahilai ne banda ilimin zina ba abun da suke yi suka sani Na'am. wato da yawan nan wa'azi mai zafi a Zaria to aka wannan abubuwa guda biyu sai aka ce an dakatar da shi tun daga nan rigima ta fara balluwa Na'am. daga nan dai malam izala ta kasu kashi biyu Na'am. ta tafi a haka har ta haifar da izalan Jos Malaka. ta haifar da izalan Kaduna Na'am. kamar yadda muka kafarta mutane a zamanin izala wanda duk kai cikin ta kafiri ne sai dai wanda bai yi izala ba bai san wannan ba kila Na'am. Na'am. to haka suka koma izalan Jos ta ce ta Kaduna kafira ce izalan Kaduna ta ce ta Jirma kafira ce ba abin sallan juna Na'am. ba a cin yankan juna Na'am. aure ma ai ta kwacewa Towa. aure wannan Eh. ai ta kwacewa Na'am. to da aka yi wannan abubuwa to kaga tafiya ta zama tukin anyamuri Na'am. tun zamanin roka anyamuri ne ya hau yana tuki sai yi wata mummunan kula wanda ta irin haka din nan gaba kaga ba za ta ga hanya ba Eh, ba za ka gani. to da ya zo irin wannan muguwar kuna sai ya taka birki Na'am. ya ce fasinja to hanya ta kare Eh. To ba na fahimci Eh? haka. Na'am. to kaga dai masu kafir da juna sun kafirta kansu Na'am. to mala hanya ta kare